son zaman lafiya kuma da ƙur'ani ɗahir bauchi ya gagare ku kun gaza ganewa. So rana tsaka kuka zo kuka kafirta su kaf kuka ce ba musulmi bane, ba abin su sallah ba a cin yankansu. Ana nan izalan nan tar ita ma sai ta rabu biyu, aka yi ta Jos aka yi ta Kaduna. Ta Kaduna ta kafirta ta Jos, ta Jos ta kafirta ta Kaduna. Saboda haka kenan waye rage a cikin musulunci, sun kori kowa ba sauran ko mutum daya. To shi ko annabi Muhammad musuluncin nan yayi, shi kuma musuluncin da yayi da Qur'ani, haka Allah ya faɗa, inna ma umirtu an a'budu rabba hazihi albaldati allazi harramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna minal muslimin wa an atlu alqur'ana. Saboda haka annabi Muhammad yayi musulunci ne kuma musuluncin shi da alqur'ani. Tunda aka kafa izala duniya bata taba yin malami mai wa'azi kamar Sheikh Usman dan Gungu ba. Yaro shine bai san wannan ba. Amma rana tsaka ya gane ƙarya ce ya ƙaryata ta, yanzu yana Qur'ani. Akwai Sheikh Alhassan Lamido, shi a izalai ba wai talakkan dan izala bane, alƙali ne a izalai, ya gane ƙarya ne ya watsar da ita, yanzu yana Qur'ani. Saboda haka duk mai hankali, tunda jagora ya fita, kai me kake jira? Saboda haka wato zaman lafiya a kasar Oman, in kana so ka gane wacce kasa ce Oman, shi yasa na zo na tara kaf aƙidun da ke kasar Oman, muka yi wannan zaman tare da su, muka tattauna da su. Ka hau intanet za ka samu Oman ita ce ta ɗaya a duniya a zaman lafiya. An kawo ƙasashe uku, wato Finland, Dubai, sai Iceland, sai Oman. Sai aka ce to da Finland da Oman, da Finland da Dubai da Iceland in an haɗe su duka kaf, to ba su kai yawan Oman din ba da faɗin ƙasarta da yawan jama'arta, duk da cewa ita ma ƙaramar ƙasa ce. A jeri a duniya ita ce ta hudu, a yawan jama'a kuma ana zanne lafiya ita ta zo ta ɗaya. Don haka duk mai imanin da ka gani zaune nan, ba wanda bai yi maka Allah ya isa ba, dalilin sharri da ka yi masu. Kai da aka neme ka hujja aya, abinda aka san malami da an bude kasafin shi kawai a ji hujjoji, aya ta ce kaza, sura ta ce kaza, cikin littafi kaza an ce kaza, haka aka san tattaunawa ta ilimi. Amma ita rishin kunya inda ita ake yi muƙabala, kenan yanzu karuwa ma za ta iya zuwa a yi muƙabala da ita kenan. A ita rishin kunya ba wata makaranta ake zuwa a yi ta ba. A'a, ba wata makaranta, a titi ake tsintatta, ilimi shine ake yi a makaranta. Kuma akwai magana da kake yi ciki, akwai nau'i na rishin wayo da bakin ciki. Magana ɗaya biyu sai ka ce ana aiko min kuɗi daga ƙasar waje. To na farko tukun ƙarya kake yi. Na biyu kuma ina addu'a wannan kuɗin da kake kira cewa ana turo min daga ƙasashen waje, ina addu'a Allah ya tabbatar da wannan roƙon naka. Duk ƙasashen nan da nake da almajirai, da ƙasar America da Faransa da China da nan Oman da kuma Saudiya da makwabtanmu Nijar da ma ɗalibai na cikin gida Najeriya, da tun da ƙasashen duniya, Allah ya amsa, Allah ya sa su ci gaba da turo man kuɗin, ni kuma in yada Qur'ani. Daga ƙarshe akwai magana da nake son in yi muhimmiya, wadda magana ina son duniya ta ɗauke ta da muhimmanci, da jami'an tsaro da sauran talakawa da sauran al'umma su saurare ta da kyau. Wato ƙungiyar Izala tana daga cikin ƙungiyar Al-Qaida, wato ƙungiyar ta'addanci ta duniya. Amma don Allah ban so ka ƙaryata ni sai ka bincika, zan baka adres da za ka yi bincike kan shi. Kar ka ƙaryata sai ka bincika. Na ɗora rahoton kan YouTube, ka rubuta zakara ya tono bam, za ka samu wannan rahoton. Kuma in aka samu na masu ƙarya, ka hau YouTube ka rubuta zakara ya tono bam. Idan aka samu na masu ƙarya ko na masu sharri ko ƙage ko ƙari cikin magana, to ni na yadda a kama ni. Saboda haka wannan tattaunawa ta ƙasar Oman ita ce mai taken ɗan kuka. Ita kuma wadda na ɗora wannan rahoto wanda ya tabbatar ita ƙungiyar Izala tana cikin ƙungiyar Al-Qaida, taken shi shine zakara ya tono bam. Saboda wancan surutan da ya sa masu zakara ya tono wuka, shi yasa na sa wannan. Shi yasa na sa maraddin da na yi masa taken zakara ya tono bam. Daga nan ne ma za ka gane shin wai Asadu Sunna nan malami ne ko jahili ne yasa rigar malamai yake bata mutane lokaci. Muna fata Allah shi taimake mu, duk abin da za mu yi na addini mu sai hukuma ta sani, sai mun rubuta takarda, kuma zanne muke da kowa lafiya.
Assalamu alaikum ya jama'atul muslimina. Wa alaikum salam. اللهم اكتب لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معاصيك وطاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تمر به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم باسماعنا وابصارنا وقوتنا ابدا ما ابقيتنا واجعل وارثا منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا